Shin ko ka taɓa ganin kofin da ke amfani da batir? Wato wannan kofin da kuke gani bayan ka saka batirin akwai wata karamar na'urar zaka jefa cikin wannan kofin. Shi amfanin wannan kofin shine za ta taya ku ne wajen kaɗa shayi wanda ba tare da kun yi amfani da cokali ko kun ɗaga shayin ba. Kuma haka zalika akwai lokacin da ruwan shayi za ta yi zafi sosai. To da wannan na'urar za ku bar ta ne a kunne wanda wannan kofin za ta jujjuya shayin har ruwan ta yi sanyi kamar yadda kuke so. Hatta wannan ƙwan akwai injin fasawa saboda da yawan mutane ba su iya fasa ƙwai ba, waɗanda ma suka iya suna shan wahala wajen fasawa. Don kana son ka fasa ƙwai cikin sauki ka samu wannan na'urar fasa ƙwan, za ta fasa maka ƙwai ɗanye ko dafaffiya cikin sauki ba tare da ka sha wani wahala ba. Wannan abin da kuke gani abin tausar wuya ce da kasar China ta kirkira musamman don masu zan su a wuyan su tausa. To shin zaka iya amfani da irin wannan abin kuwa? Ku ajiye mana ra'ayinku. Ana iya amfani da wannan abin da kuke gani akan manya ko yara. Wato akwai lokutan da zaka ga abinci ko wani abu ya maƙale wa mutum akan makogwaro. Da wannan na'urar za ku iya zaƙulo wannan abin da ta maƙale wa mutum akan makogwaro a cikin sauki. Kai ba ma nan ta tsaya ba, kowace irin abu ce da kuka sani da ta maƙale wa mutum akan makogwaro za ku iya amfani da wannan na'urar don ku zaƙulo wannan abin cikin sauki. Ɗaya daga cikin dalilan da malamai ke cewa maza masu ɗinka kayan mata suna tara zumbai da dama shine yadda suke amfani da tape wajen auna mata, wanda ake ganin hakan bai dace ba sam sam. To amma da wannan sabon tape mace za ta iya auna kanta da kanta. Kai abin da za ka yi shine za ka rubuta sakamakon ne ba tare da ka taɓa ta ba. To shi wannan ba burgewa bane? Ku yi commenting da tape, zan gaya muku ina za ku sai irin wannan tape da kuma farashin sa. Wato zamanin da ake koyar da ake kitso ya wuce, na sa akwai mata da daman da basu iya kitso ba. To in kina mace kar ki wani takurawa kanki wajen koyar da ake kitso, saboda wannan na'urar da kuke gani za ta taimaka miki sosai wajen yin kitso ba tare da kin sha wani wahala ba. Kawai in kika samu wannan na'urar kuma shikenan za ki iya yi wa kowa kitso kuma a duk lokacin da kike so. Wannan abin da kuke gani wata na'ura ce mai kama da cokali wanda za ku iya amfani da ita domin auna abubuwa da dama kamar irin su gishiri, sakari ko wasu abubuwa ma na daban. Ina mai tabbatar muku wannan na'urar za ta taimaka muku wajen samun equal measurement har inda kuka yi amfani da ita. Kun san gadon goraye kaca-kaca ka za ku gansu ba tsari saboda ba su da wanda zai taimaka musu wajen gyara zanin gadon. To wannan abin da kuke gani clip ne wanda ake amfani da shi wajen rika zanin gado, wanda bayan ka shimfiɗa zanin gadonka za ka yi amfani da shi wajen bakin zanin gado, zai rika maka wannan zanin gadon wanda ba sai ka sake gyara gadonka kusan kullum ba. Yanda za ku iya magance irin wannan matsalar da kuke gani lokacin shan lemun kwalba, kawai ku samu wannan abin da kuke gani wanda za ku ɗora shi na kan lemun kwalban, wanda hakan zai ba ku sauki wajen ɗiba lemun kwalban da kofi, kuma zai hana lemun kwalban zubewa a kuta ko ina lokacin da kuke son kuɗi ba. Ɗaya daga cikin dalilan da yasa mata ke son mazajen su bi su wajen siyayya shine domin kawai su taimaka musu wajen ɗaukar kaya. To don abin da kuke gani za ka iya ɗaukar abubuwa da dama gwargwadon da kake so ba tare da buƙatar taimakon wani ba. Shin wannan abin ya burge ku? Ku ajiye mana ra'ayinku. Wannan cokalin da kuke gani ba ta faɗiwa ko da me ya faru, saɓanin tsofaffin cokula na gargajiya waɗanda yawancinsu sukan faɗi yayin amfani. Ana iya amfani da wannan cokalin da kuke gani wajen ɗiban nau'ikan abinci daban-daban, kuma idan ka ajiye wannan cokalin yayin amfani da shi ba za ta taɓa faɗiwa ba ko da me ya faru. Waɗannan na'urorin guda biyu za su taimaka wa rayuwarka sosai. Na farko shine wannan abin da za ka iya sakawa a hannu a lokacin yankan kayan lambu, wanda wannan abin zai tsare yatsunka daga yankewar wuka. Na biyu kuma ita ce wata ƙaramar na'urar da za ka iya maƙalewa akan switch ɗin wutan gidanka, wanda wannan zai baka damar kunna da kashe fitilar daga nesa ba tare da ka sha wani wahala ba.